yaya mutanen China suke koya ma yaran su wannan faɗan da kuke ganin suna yi a cikin fim. Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Mai Kano. Zo ku gani. Kung Fu abu ne da ya zama mutanen ƙasar Sin kamar al'ada, kuma yara suna koya, manya ma suna koya, sannan kuma babu mace babu namiji, kowa koya yake yi. Su dai sun ce abu ne mai sauƙin koya, amma ni dai ina ganin za a ji jiki sosai, musamman idan babba ne mai koya. Gwanda yara dama jikin nasu yanzu abin da suke bukata kenan. Ga 'yan matandai nan fa sai ƙoƙarin mai da su ƙauraye ake yi. Ga iyayensu nan da suka kawo su sun samu wuri sun zauna su ga abubuwan da yaransu suke koyo. Kowane yaro kuma yana ganin iyayen shi a gaba zai sa hankali sosai ya koyi abin da ya zo. Ita kuma wannan 'yar matandin malami ne da ita na musamman wanda yake koya mata yadda ake tarewa, dungurawa da harbi da komai da komai. Yaya za ka iya kai ɗanka a koya mishi yadda ake yin dambe? Ku rubuta mu a comment.